Action. Officer, yallaɓai, tsayani, yallaɓai, tsayani. Me haka? Eh? Me haka? Wallahi officer, ka san me yake faruwa? A'a. Eh, Kai ka tsaya kai magana mana, kai ka haƙatan gardi da kai ka zo Kano mutane shirme. nan da nan koma. Kana ji? Officer, ni dinnan da kake ji daga ni kama ni. Dan Allah ka kama ni. Ba ku ake kamawa. A'a. Kaga kama ni. Kamar ya kama ka. Ka sa ni asal, in ka sa ni asal, ka hada ni da mu 4 ko 5 ko 6. Kai ha kuri sai in kama ka? Ba kai komai ba malam. Ni ba Hadija ce. Hadija ce. Ya haka, tun anan ka fara taba min nan, in an je ma can wani abu za a kira to ni ba yar iska bace. A wai mace ce kai nan? Har na ji wani gumus a cikin nan dina. Kai ka shiga salba. Wallahi. Action. Ni ce limadi ka yan Facebook. Sunana ne. Gani na zo ina yini ina gajiya. Ban gane ba. Yusufa, wai baka gane ni ba? Ni ce limadi ka yan Facebook da muka following din juna a Facebook muke ganawa. Ka gayyace ni guest house gani na zo. Wajen Allah da kai muka chatting? Ni ce mana ka gani a tsaye tak ya nuna maza a tsaye. Wallahi ni ce. Yusufa. Wallahi ashe kai ne. Wallahi Yusufa kai ne waga ashe. Wajen Allah yanzu da kai muka chatting? Wallahi ni ce. Kai ne ko? Don Allah ka kai min zinazzance. Ba na so, ba na ra'ayi, ba a canja tuwo suna. Ka ƙara ce min kai ba ga komai dan ba. Duba ka ga. Na fi kyau a fili ko? Ga kyau iya diri. Ga shi ni dirin da kake ji da gani. Billahi azimi dangin Indiya ce. Gashi har gadon baya an tiyalas da daɗi. Hai, gaskiya na yi asarar ka. Wallahi na yi asara. Aina. Kai. Wallahi ni ce. Shekara ta ɗaya da tsara ka. Allah ya sa kan yi da kai. Ka hana ni bacci, ka hana ni cin abinci. Ashe duk kai ne. Ni ce. Yanzu yaya mu shige? Na yi blocking ɗinka yanzu. Wallahi Allah ƙarya ne. Yusufa, wallahi ko ka yi blocking ɗina, na rantsa da Allah sai na ƙara following ɗinka. Mun ci gaba da tattaunawa. Kaya. Dan Allah yo Allah wannan duk inda kake kai mata kin tuwo ne. Za mu haɗu next target. Alhamdulillah. Wallahi kaya na ya tsinke a gindin kaba. Yusufa, ina yini? Yusufa, ina gajiya. Ya gida. Alhamdulillah. Suna na yana Agadas. To. Daga Agadas nake. Ke Ka gani wallahi ka gani da shekara ta 11. Haka? Yar shilla ce ni cika taune har kashi. To ana ta yayin aure ana ta aure kuma an ce kai ne mai dalilin aure. Shi yasa na yanko kafa na shigo har Najeriya. Muke so ni ma a dan san yadda za a yi a lalubo. To ke din ko? Wallahi. To gaskiya har ga Allah sai dai a kake da wani. Wallahi saboda can ne ake da guri safaya. Ya kike gani? Yusufa. Ni zaka kalla ka ce a kai da wanau? To in ba da wanau ba ina zaki? Ni da rana. Ina kuke na kankanto ku. Kawai kine daidai kokun ka malam. Ni zaka juyo baya. Kai tafiya da kafada saka ce Allah maiya dan iska. Ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Haba Yusufa. Lafiya? Ni zaka zo ka leka wa yan matanci? Ina tsaka da fitsari ka zo kana leke na? Da Allah kai kamar yan matanci mai gida. Kai tun ko area ba magana nake ba. Saboda ni ba na son renin wayo. Yanzu dai ba haka ba. Ni magana ta Allah ta gemu. Yusufa. Ina ɗakin nan naka. To akwai wata yarinya shekarar ta 13. Ya kake gani? Tana so a yi akwasi. Idan aka yi akwasi ka san wannan azumin Ramadana ya zo. Yan iska, yan tasha, yan kwalta. Ana ta wani lillibin guri azumi ya zo a je a yi final. Okay. To yanzu na wannan. Final ne ai. Na sani ai. To nawa kake gani? Babban yarinya ce. Abuja ba 200 ake ba ta ba da 150. Tarawa MT kenan. He ai bashi.
wallahi bayan sallah ka bayan sallah ko bayan sallah ka zo kai to ba matsala Yusufa ka je ka lalata irin mutane to ba kai ka kaja ba ka je ka lalata irin mutane ko ka zo ka fita karfi gaskiya zuwa samu matsala a ce ni na hada koko da giyan nan ne ta maje mu mai ruwan yan iska gara basa ina masoyanmu musamman ma abota masu kallon fim din mu kicimin sabon salo to yanzu aka yi Fison 1 yana kicimin TV to akwai gasa da garabasar da muka saka ga masu kallo na farko idan ka shiga kicimin TV ka danna subscribing idan ka danna subscribing ka kalla ka yi comment ka ajiye mana number wayanka idan kuma baka ajiye number wayanka ba mu akwai number wayan mu a jiki zaka iya bin mu ta WhatsApp mu yi magana sannan akwai tambayoyin da muka saka idan ka ci akwai gwaggwabar sa'a da nasara saboda shigo watan azumin Ramadana da yayi za mu sa kyaututtuka kamar su buhun shinkafa buhun sukari buhun dawa buhun gero buhun mewa katan ɗin madara katan ɗin indomi da sauran abubuwa na masarufi da ake amfani da shi a cikin watan azumin Ramadana. Don haka ku bibiye mu ku kalli fim ɗin Kicimilli za ka yi Fison 1 yana ciki duk ranar Juma'a karfe 7:30 na dare a tashar Kicimilli TV. Idan ka ci wannan nasara za mu ba da kyaututtukan da muka saka. Don haka masoya mu kudu da arewa gabas da yamma ba mu ɗauke wa kowa ba mai rabo Allah ya bashi sa'a. Tambayoyin suna ƙarshen fim ɗin in ka shiga za ka ga tambayoyin in ka duba ka ba da amsar Allah da in ka ci in kin ci duk inda kake sakonka zai je gare ka. Don haka sunana Edagwas a fim ɗin Kicimilli. Edagwas a fim ɗin Kicimilli. Masoya mu haɗe da ku a Kicimilli TV.